Soyayya ta zamo min karfan kafa, ta zamo matsala ta. Ban taba tunanin soyayyar yayi dakta za ta zamo matsala a rayuwata ba. Dan Allah yayi dakta ka dawo tamkar da ka tausaya maraici na. A yanzu kai kadai ne farin ciki na da kuma fata na, kar ka bari rayuwata ta kare a haka. Kuka take yuyuyi, ta rasa me ke mata daɗi. Tana cikin wannan tunani ne ta miƙe domin ta shiga ta yi alwala. Ta fito ta ɗauki abin sallah, ta idar da sallah, ta jira ta yi sallan asuba, ta ɗauki Qur'ani ta karanta yadda ta saba. Duk da ba wani nisa ta yi ba, amma ta san surori da yawa. Wannan shine al'adarta. Koda kuwa tana period ba ta bari dare ya wuce ta. Ta kan raye darenta wajen makuta wa Ubangiji da addu'ar Allah ya ƙara shirye da ita. Bayan ta kammala ta koma kan gado domin ta ci gaba da bacci. Wannan shine al'adarta a kowane dare. Ba ta komawa bacci sai ta gama duk wasu ibadu, kama daga karatun Alƙur'ani da kuma azkar. Sannan idan ta koma bacci da wuya kaga ta tashi sai wajen azhar, ko kuma idan yayin nata ya kira ta. Wannan ita ce rayuwarta a kullum. Ba ta da wani buri kuma ba ta da wani fata a yanzu. Bata san ina rayuwarta ta dosa ba. Samiha wacce a da take da buri na zama shahararriyar likita tamkar yayin nata, ita ce wacce yanzu ta zama bata da wani fata illa na zaman gida, har fargabar fita take saboda sa idan jama'a. Gaba ɗaya rayuwarta ta zama cikin kunci da damuwa. Ya Rabbi ka kawo min agaji. A daidai lokacin tana tsakiyan bacci ne ta yi mafarki da mahaifiyarta, tana ce mata, Samiha ki tashi tsaye, ki gyara rayuwarki. Hakika akwai dalilin faruwar duk wannan abubuwan da ke faruwa, da ke karki bari rayuwarki ya lalace a aikin banza. Ki yaki domin dawo da rayuwarki kamar da. Ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da neman a gurin Ubangiji, insha Allah zai shirye ki. Fasik ta miƙe sharaf da gumi jikinta, tana kiran sunan Allah haɗe da zazzafan hawaye a fuskar. Sallamar da ta ji ne ya sa mata ƙarfin gwiwar miƙewa, domin ta san wace mai sallamar. Ita kaɗai ce wacce take shigowa inda take tun bayan rasuwar mahaifanta. Ita kaɗai ce wacce take shigowa ta bata shawarwari da ke mata daɗi. Ita kaɗai ce wacce ke jurar zama da ita. Ita kaɗai ce wacce bata kyamarta a halin da ta tsinci kanta. Wannan dalilin yasa take matukar ƙaunarta. Yanzu a duniyar Samiha bayan yayi dakta, babu wanda take so irinta. Babu abin da Samiha ba za ta iya yi mata ba in dai tana da shi, domin ta gama mata komai a rayuwarta. Bata kyamace ta ba, bata nuna mata komai ba kamar yadda mutanen unguwa ke kyamatarta. Babu wanda ke kula ta kawo manyan unguwarsu kansu ba kowa ke ansa gaisuwarta ba. Hakan ya sa mata hakura ta daina gaida kowa. Ita kanta take zuwa gurinta, mahaifanta ba sa so. Ta yi kokarin ganar da su da kyar mahaifiyarta ta fahimta, ta bar ta ci gaba da mu'amala da Samiha. Shi ma dan an ce ciwon ya mace ne. Wannan ya sa mahaifiyarta ta fuskance ta kuma bar ta ci gaba da mu'amala da ita, tare da fatan Allah ya sa yarta ce sanadiyar shiryuwar Samiha. Amma har yau duk da tsawon shekarun da suka shuɗe, kwata-kwata mahaifinta ya kasa fahimtar ta. Hakan ya sa ba ta samun damar shigowa gurin Samiha sai bayan nan. Cece ita, wani matsayi ne da ita a gare ta gurin Samiha? Me yasa take son zuwa gurin Samiha? Me yasa kuma ta kasa rabuwa da Samiha? To masu sauraro, sai ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin ku ji yadda ta kaya cikin wannan ƙayataccen littafi na Abokin Yayana, wanda shahararriyar marubuciyar Wanda Zee Nasir ta rubuta mana shi. Na gode, mu kasance da alkhairi. I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. You wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make it duller.